Madalla mai sauraro barkanka da yau barkanmu kuma da sake saduwa da kai a wannan sashin daga nan rediyon Najeriya Fumbina FM Yola abun alfaharin jama'a. A sabuwar rayuwa muke daga Aziza Idris littafi na 1. Zan daura ne domin jin cigaban labarin daga inda muka kwana jiya da fatan za a yi sauraro lafiya. Yana ririta ta sai dai nasa salon soyayyar daban yake da nata amma dai a hakan yake burge ta kuma take son abin ta cikin dabara kuma da hikima ta nuna masa muhimmancin sallah a jam'i. Zuwa wannan lokaci ta lura ya fin lolinsa a gida kuma tunda ta nuna masa ya gyara hakan ta yi matukar jin daɗi kuwa. Wata juma'a da safe ya tashi da shirin tafiya Kano ta kimtsa masa komai saboda a can zai karasa weekend ɗinsa domin dubo su Hajiya. Ta dube shi ta ce yanzu Diya na tafiya za ka yi ka bar ni har kwana biyu. Ni ma baki san zan yi misin ɗinki ba ke dai kawai na kwana biyu ne ban je ba amma kar ki damu. Kamar yau ne zan da ki kula da kanki da gida za ki rika jin waya na sannan ga wannan sai ki rike hannunki ko da za ki buƙaci wani abu bayan bana nan. Idan dare ya kuma ki kashe wutan ko ina ki rufe kofar gidan kin ji. Na ji Allah ya tsare ka gaishe da su Hajiya idan ka je sannan ga wannan sakonta ne idan ka je ka bata. Ya karbi ledar da ke kushe da turaren wuta da Yusra ta tanadar wa surukanta wanda duk lokacin da zai je ko aka samu mai zuwa sai ta dan yi mata aike. Tabbas kuma Hajiya na jin daɗin hakan domin sai take dada ganin kimar yarinyar take kuma jin daɗin ɗanta yayi dacen mata ta ƙwarai mai ƙaunar su. Ta rako shi har bakin kofa ta sa masa jakarsa a mota suka rabu cikin shauƙin juna. Bayan tafiyarsa gaba ɗaya sai ta ji gidan yayi mata wayan domin zuwa yanzu ta saba da shi kwarai ko baya gida to baya rabuwa da ya mata waya. Wani lokacin har take ganin shi baya gajiya ne amma daga baya zamana idan ma bai wayar ba takan damu har sai ta ji daga gare shi sannan dadin daɗa yana kyautata wa nata iyayen haɗe da kuma ganin girman su hakan ba ƙaran kima ya daɗa masa ba a wajenta wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa ita ma ta zage dantse domin ta ga ta kyautata masa kuma take ganin abubuwan da ya mata a farkon auren su a matsayin rashin sani. Kwanansa biyu a Kano ya dawo Gombe ranar da ya dawo ko ya ga tarba ta musamman wajen Yusra kamar bai taɓa yin nisa da ita ba. Yarinyar ta kwanta masa a rai zaman su gwanin sha'awa. Ranar wata Asabar ya fito falo cikin shigan ƙananan kayanunsa kuwa wani envelope ne ya samu Yusra ta gama shirin abun karya kan tebur ɗin cin abinci. Ya leƙa ta kicin to madan aikin bai isa ka bane ki zo ki dan sa wani abu a cikin ki kar yunwa ta kama ki sosai ina zuwa. Yanzu bismillah ta daure hannunta sannan ta zo ta cin masa yana jiranta. Lalala karfe 10 saura fa shine zaka tsaya jira na. Ta zuba masa soyayyen doya da kwai haɗe da sos ɗin kwai da ta shirya shi kamar haka. Suna gama cin abincin Rufai ya dube ta yace to Gimbiya surprise kin san me anan? Ina na sani sai ka faɗa result ɗinki ne jiya na je makarantar ku na karɓo miki don na je ana announcement fitowar sahaba ai kuwa tunanin Zainab ta ce mun an ce wannan satin ake sa ran karɓa a makaranta ya bude mata takardar ita kanta makin da ta samu ya bata mamaki kwarai duk da ta san ta yi kokari sosai wajen karatu amma bata zaci sakamakon zai fito duk A sai B amma saka ne koma duka take da shi dama jam ɗinta da ta duba kwanakin 214 take da su murna a wajen ta ba a cewa komai Rufai ne ya katse ta to sarkin murna ga kuma wannan na present din ne sai ki shirya an jima ki je kasuwa ki sai duk abin da kike so daga can kuma ki je ki yi wasu mama daga jin za ta gida yini ta tsalle tsaya mana amma ga list din abin da nake so a siyo a samin ta karba tana duba tana masa kallon tsokana tace ni ba ban san inda ake sayarwa ba kar ki damu na san zaki ce haka don haka na san wani waje a bakin kurus a kasuwa zan kai ki zaki samu to naje ta tattara kwanuka ta hawo shiri suna fita ta roƙe shi akan tana son ta fara zuwa gida tukun kafin ya kai ta kasuwan idan ya zo ya ɗauke ta da yamma hakan kuwa aka yi sai karfe 5 ya kai ta shagon nan na park and shop inda ya taya ta zaben haɗaɗɗun kayan nan da English ways bayan sun gama sai ya musu take away na abinci suka wuce gida suna zaune suna kallo ne wayar Rufai ta fara ƙara inda ya ɗauka ya ƙaga a kunne hello ta katse wayar ya ja tsaki sam network ba kyau sai a kira mutum baya ji bari na je ɗaki ko za a samu a can ya wuce ita ko Yusra ba tare da ta ce komai ba ta mai da kallon ta kan TV don ta koro kallon da take yi. Rufai yana zuwa ɗaki ya kira lambar da aka kira shi da ita hello aka ansa a ɗaya bangaren wai sau nawa zan ce miki ba ni son ki ƙara kira na ne na faɗa miki ba sau ɗaya ba me yasa ba za ki kama gaban ki ba ki yi haƙuri ba ne ina da matata da take ganin girma na kuma muke son juna saboda haka ba na buƙatar koma a wajen ki you get me. A ɗaya bangaren kuma Nafisa ta yi shiru ta rasa yadda za ta shawo kan Rufai su daidaita ya juya mata baya gaba ɗaya tun daga yin aurensa ta rasa yadda za ta yi da yar da ta zo ta shige mata gabanta bayan ya dawo daga yin wayar ne yake sanar da ita akan hajiyarsa suna hanya nan da kwana biyu don za su zo su ga ɗakin ta.
ai kuwa tun washe gari take ta shirin tarban uwar mijinta ta yi wannan ta yi wancan tun yana cewa ya yi sare ya shiru. Ya shiga taya ta yamma Liz bayan ta gama aikin nata ne ta jijjiri yana kwasanta tana ta tafe aka ta gama shirin abincin dare tana fitowa zuwa falo sai ta sulale ta faɗi. Shigo yana falo sai jin faduwar ta yi maza ba shiri ya isa inda take. Ya ɗabo ruwa ya famu ta ya kunna fanka sannan ya shigo ya ɗauko mayafinta haɗe da kiɗin mota da ya ga ta ɗan buɗe ido ya kama ta zuwa mota ya kulle gidan sannan suka nufi asibiti. Hankalinsa duk a tashe ya rasa me ya same ta. Sannu tuntuni nake miki ki bar aikin haka ya isa haka amma kika ki gashi abin da kika yanzu kin yi stressing kanki kawai haka da yara suka isa asibitin. Likita ya duduba tana kwance a kan kujerar hutu resting chair sai shigar kukan take tashi gaba ɗaya ta rasa abin da yake mata daɗi da me za ta ji ashe dama ka Rufa'i yake baya so na tunda dai abin farin ciki zai same mu amma ya ce shi baya so. Duk da ya ji an ce ina da ciki wata 2 bai nuna alamar farin ciki ba amma sai cewa ma yake yi a cire. Akan wani dalili ni da insha Allah ba mai taba ni bare ya cire abin da ke ciki na. A littafi na 1 muke daga Aziza Idris sabuwar rayuwa. Shina zuwa muka ne daga na Radio Najeriya Fambina FM Yola abun alfarin jama'a. Take da ga halin da ta shiga sai dan sassauta ya ce Yusra ya kamata ki gane ba yanzu nake son mu fara haihuwa ba. Akwai abin da nake bukata ne shine dalili na faɗa miki hakan ba wai na yi hakan don son kaina bane yanzu kan koma menene dalilin ka. Ai sai ka janye tun da ai ya riga ya shiga jikina kar ka manta fa wasu ne ma suke ba samu ba sannan Allah ya baka babban kyauta maimakon ka gode masa sai butulce masa zaka yi. Ka bani mamaki Rufai in har zaka iya cire abun da ake cikin jikina ai kuwa ba kauna tsakani da Allah kake min ba ta ci gaba da kokanta. Shi kuwa jikin shi yayi san ya rasa ta hanyar da zai biya gane da ita manufarsa. Haka ya tashi gwiwa wasan ya fita daga ɗakin don hakan ta buƙaci yayi don Allah ka bar ni kaɗai kamar yadda ta faɗi. Washe gari ta tashi duk a gaji saboda rashin isasshen bacci da bata yi ba a daren jiya. Ta kimsa ta gyara ko ina fis ta sa turaren wuta ta kunna AC din da yake falon saboda rashin ƙarfin jikinta da take ji. Ruwanci kawai ta iya tafasawa da ke jiya ta yi kek sai su haɗa da shi. Ta karasa ɗakinsa ta same shi da kwamfuta ɗinsa yana cinikin mota a intanet da ke ta nan yake harkokinsa. Da mutanen ƙetare kin fito na shiga duba ki ai na samu kina bacci na tashi ina kwana lafiya kalau ya jiki da sauki sai dai bana jin ƙarfin jikina zai samu a hankali bismillah ga kek na a falo don ban iya yin wani abu ba na kirki ba damuwa wannan ma yayi tunda suka karya bai dago mata maganar komai ba ka ita ma kamar ba a yi zancen ciki ba ma sai wajajen 3 ya iso da su hajiya da yake su masa waya isowarsu kuma direban ta ya san gidan don shi ya zo biki. Ta karaso cikin gidan Yusra ta mata kyakkyawan marhabin. Bayan ta yi sallah ne Yusra ta kawo mata kayan sha da ciye-ciye kama daga su fruit salad ko slow pepe cikin da haɗaɗɗen fried rice ɗin da ta shirya sai kuma drinks da ruwa. Haka ta shirya ta miƙa direban hajiya ma. Bayan sun natsi hajiyar ta gama cin abincin ne sai Yusra ta kunna decoder daga falo ya kawo ɗakin da hajiyar take ta kunna mata TV inda ta sa mata tashar Iqra. Za ta fita hajiyar ta ce mata dawo abin ki zaman ki yayi dai naga kamar baki ji daɗi ba ko kuwa dai duk hidimar zuwa ta din ne ba wani abu hajiya dan zazzabi ne kuma ya kai ni asibiti jiya su rubuta min magunguna a sha. To Allah ya baki lafiya su Samira sun ce a gaishe ki ta so zuwa amma wai gobe suna da jarabawa a makaranta ai ba damuwa sai ta zo ta yi mana hutu sun sake suna ta hira su kamar ba surukan juna ba sai ga Rufai ya shigo ganin shigowarsa sai ta kwashe kwanukan don ta ba su wuri tunda ta kai kicin bata sake koma a ɗakin ba. Tana falo hajiyar ta dubi Rufai ta ce Rufai ina maka gargaɗi ka ji tsoron Allah kai wa yarinya nan adalci kai a ganin ka kai daidai kenan kar fa ka manta amana iyayenta suka danka ma ni na san baicin rashin lafiya da ta ce min tana yi akwai wani abu a ƙasa dan na karanto damuwa sai a fuskarta kai wai kana ganin ta yarinya mai ladabi ko to a hirɗinka hajiya ya haƙuri amma ba wata matsala kawai menene ni dai nace da kai ka lura idan kai na farko to kuwa kar ka zaci na biyun zaka share. Rufai ya jim yana tunani shi kansa ya san abin da ya bai dace ba amma yana duban abubuwa da dama ne hajiyar ta kawar da magana ta sako su hirarraki sun dan awa ɗaya suna tattaunawa kafin ya fito. Kwanan ta biyu ta shirya komawa kafin ta tafi ta kira Yusra ta daɗa tausarta da cewa Yusra ki kasance mai haƙuri akwai da yaushe ki kuma riƙa yi wa mijinki biyayya akwai da yaushe ki kuma kare masa mutuncinsa kina ji na ko Yusra ta gyaɗa kanta to Allah ya muku albarka ni zan wuce suka yi mata rakiya har mota tare da mata addu'ar Allah ya ƙara kiyaye hanya sai da suka kule sannan suka dawo cikin gida jikinsu duk a sanyaye dalilin nasihar da hajiyar ta yi musu. Rufai dubi Yusra da ke kwance akan doguwar kujera ya dai madan jikin ne ko za mu koma asibitin ne ba wani abu da likita ya ce in ci gaba da shan maganin da ya bani yanzu kawai rashin ƙarfin jiki nake ji ko hannuna ba na iya ɗagawa gaskiya bari mu koma asibitin su san me za su yi ko riƙe ki za su yi a can har ki samu ƙarfin ki yafi akan kina kwanci ai na ya shiga da kayayyakin ta a jaka ya sa ta a mota suka koma asibitin sai da ya sa likitan ya sa mata drip tukuna zuwa washe gari dai ta fara jin daɗin jikinta
bai ma faɗa kowa ba game da rashin lafiyar ta suka koma gida da Azar. Ita Yusra sai mamaki ne ya kama ta yadda ta garfa yana ta sintiriya kuma damu da ita, wanda a yan kwanakin baya dage akan sai dai ta zubar da cikin jikinta amma bata ce da shi komai ba. Minti kaɗan shine tambayar ta ko da abin da take so. Bayan tafiyar Hajiya da sati biyu, ranar tana kwance sai wayarsa ta yi ƙara, yana ganin lambar da take kiran shi sai maza ya katse. Sau biyu ana kira bayan nan baya amsa. Yusra ta kalle shi ta ce me yasa ba za ka amsa ba, ka san ko abu muhimmi ne, rabu da su sai su yi ta flashin ba za su tsaya a yi magana ba, sannan ni ba sanin lambar din ma nayi ba. Yusra ta sha jinin jikinta, ita dai haka kawai take jin cewa kashe wayar yake ba flashin bane, to me yasa ba zai amsa wayarsa a gabanta ba. Abun ya daɗe yana damunta. Washe gari kuwa ya shiga wanka ta ji text ya shigo wayarsa, ita kuwa ta daga ta bude sai ta ga rubutu kamar haka: har yaushe zaka ci gaba da guduna, ya kamata ka saurare ni mu tsaye da magana, tun aurenka gaba ɗaya ka manta da ni, matarka ba ta gabana, magana ce nake son mu yi tsakanin mu na masoyan juna, kishi kumallon mata, kai yanzu ma har da mazan. To nan da Yusra ta zauna warwas a ƙasa, dama abin da Rufai yake na har yake boye mata, dama akwai wata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take furtawa sai ta ji motsin sabon ɗaki, alamar zai fito. Maza ta fita daga wajen sakonninsa tare da sa mark as unread, inda idan ya zo ba zai gane an karanta masa sakon shi ba. Ta yi hakan ne don ta ga iya gudun ruwansa, amma idan ba namiji ba kwata-kwata ina auren nasu ya je da har zai fara kula wasu matan, ko ma matan banza ne Allah dai ya sani. To ni dai gani ga Allah, wai bawan sarki ya rasa doki. Ganin lokacin shirin yayi mai sauraro, nan zan dakata. Gobe idan mai duka ya kai mu domin jin ci gaban labarin sai a kasance tare da mu. Hassan Abdulrahman Dumama da sauti, Hajiya Yabi mai kifi da kuma Altine a Zone 3, Baba Sila da kuma Alhaji Sanusi dan birni, Garbada a Sabon Gari tare da tsohuwa da kuma kakanmu Wajida da Ladi a unguwar Kilbaji. Duk ina muku fatan alkhairi. Gobe mu kasance domin jin ci gaban labarin ta cikin littafi na ɗaya ne sabuwar rayuwa.